cikin wani keji. Kejin me? Kejin kiwon kaji. Sai ka shiga ciki, ka zama kaza kenan? A'a. Jama'a assalamu alaikum, sunana Isan Sadiq Muhammad Mai Gatari, jami'in hula da jama'a na hukumar hana sha da fataucin miyagun kwayoyi na ƙasa wanda aka fi sani da NDLEA reshen jihar Kano. Bayan bidiyon da muka wallafa na jami'anmu inda muka kai su mame a bayan dalar gyada wajen filin holo, inda muka nuna wani tsagera yana dauke da wuka tare da alwashi marasa kyau kala-kala akan jami'anmu, mutane da yawa suna da ra'ayin cewa me yasa bamu harba wannan matashi ba, wanda mu kuma muka faɗa muku cewar a koda yaushe jami'anmu kamar yadda hukumar mu doka ce ta kafa ta, mukan yi kokarin yin aiki bisa doka, kuma mun yi alkawarin ci gaba da ziyarar wannan wuri har sai mun ga an daina abin da ake yi a wannan wuri. Jami'anmu sun sake ziyartar wannan wuri inda suka samu nasarar cafke wannan bawan Allah, amma bari mu ji daga bakinsa. Me sunanka? Abdullahi sunana. Daga murya? Abdullahi wa? Marvelous. Shekarar ka nawa? 33. Ga ka hukumar hana sha da fataucin miyagun kwayoyi na ƙasa reshen jihar Kano, me ya faru? Ba mu labari a takaice. Wallahi na fito da yamma sai aka ce mun ga ma'aikata ne, sai aka biyo mu. Da aka biyo mu sai muka tafi da gudu, domin tafi da gudu sai muka ga hakkun ma'aikatan ma sun zo dab da mu, to kuma ya muka shiga wani gida sai aka je aka rike mu. To da ka shiga wani gidan, ina ka shiga? Cikin kicin na shiga, cikin wani keji. Kejin me? Kejin kiwon kaji. Sai ka shiga ciki, ka zama kaza kenan? A'a. Me da me kake sha? Kawai taba ce. Sai me? Kawai. Me kake siyarwa kuma? Taba da me? Da furi bagalin. Shekarar ka nawa kana wannan sana'a? Shekara ta 2. To baka san laifi kake aikatawa ba? Laifi nake aikatawa, na yi kuskure amma a yi haƙuri, ba za a sake ba. To kana da labarin abin da ya faru da wani a unguwar na irin yadda ya ke yi ma'aikata barazana? Wallahi ogana dai fito a ranar da na fito ba na ma unguwar, washe garin ranar da aka abin ne kuma na zo sai aka ce mun gashi kun dawo, kuma na yi gudu, mun yi gudu mun shiga cikin gidan sai aka biyo mu aka riƙe mu. To wannan dai jan kunne ne ga duk masu irin wannan ɗabi'a, a cewar ƙarƙashin jagorancin babban jami'in wannan hukuma nan Kano, Komanda Abubakar Idris Ahmad. Babu shakka babu gajiyawa, idan ba ku gaji ba mu ma ba za mu gaji ba, kuma za mu bi ta duk wata hanya wadda doka ta tanadar don ganin mun gurfanar da ku a gaban kotu.